Audio Jungle. Audio Jungle. An haifi Annabi Lut alaihi salam a wani yanki kusa da ƙasar Babil, wato Iraq ta yau. Lokacin da yana ƙarami, kowa ya lura cewa shi mutum ne mai nutsuwa da hankali, baya bin yara wajen wasannin banza, ya fi so ya zauna kusa da manyan mutane, yana sauraron labaran tarihi da hikimomi. Mahaifinsa dattijo ne kuma ya kasance daga cikin mutanen da suka san tarihi, musamman tarihin Annabi Nuhu alaihi salam wanda ya shafi ruwan dufana. Don haka, cikin gidan da aka haife shi akwai tunatarwa game da Allah da kuma hukuncin da ya taɓa sauka akan waɗanda suka ƙi gaskiya, wato mutanen Annabi Nuhu alaihi salam. Yayin da yake girma, ya bayyana kansa a matsayin matashi mai gaskiya da tsantseni, baya jin daɗin ganin zalunci ko ƙarya. Idan aka yi ma wani rashin adalci a gabansa, to sai ya shiga tsakani ko da ƙaramar magana ce. Wannan halayyar tasa ta bambanta shi da duk sauran yara a lokacin ƙuruciyarsa. Lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya fara kiran mutane zuwa ga Allah a ƙasar Babil, ya kasance cikin ƙalubale mai tsanani. Mutane suka ƙi gaskiya, suka riƙe gumaka, sannan manya suka dinga yi masa barazana. To a cikin wannan yanayi, akwai wani yaro matashi da ya nuna tsantsar amincewa da Annabi Ibrahim alaihi salam. Ya bi shi ba tare da jinkiri ba. Wannan matashi shi ne Annabi Lut alaihi salam. Ƙur'ani ya faɗa mana cewa ya kasance daga farkon masu yarda da Annabi Ibrahim alaihi salam. A cikin Suratul Ankabut, aya ta 26, Allah yana cewa, sai Lut ya yi imani da shi, ya ce, Ni zan yi hijira zuwa Ubangijina, lallai shi ne maɗaukaki mai hikima. Wannan aya ta nuna cewa tun kafin a aiko shi da annabci, wato Annabi Lut alaihi salam, ya kasance mai tsantseni da biyayya. Bai tsaya jiran hujjoji masu yawa ba. Ganin gaskiyar da Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo da ita ya wadatar da shi. Lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi hijira daga ƙasar Babil zuwa ƙasar Sham, wato Falastin a yau, Annabi Lut alaihi salam ya bi shi, ya kasance tare da shi a yayin wannan hijira. Haƙiƙa, wannan tafiya ce mai cike da wahala da mamaki. Sun bar ƙasar da aka haife su, suka bar danginsu da gidajensu, suka tafi wata ƙasa don neman yardar Allah kawai. Allahu Akbar. A cikin wannan tafiya da suke yi, Annabi Lut alaihi salam ya koyi abubuwa masu yawa daga Annabi Ibrahim alaihi salam, kamar yadda yake yin ibada da tawakkali ga Allah, yadda ake daurewa idan an shiga tsanani, da kuma yadda ake gudanar da rayuwa a matsayin wanda Allah ya zaɓa. Wannan ita ce rayuwar farko ta Annabi Lut alaihi salam, wadda ta kasance tamkar makaranta a gare shi. Ashe, Allah yana shirya shi ne domin wani babban aiki da zai yi nan gaba. Aiki ne wanda ya bambanta da na sauran annabawa, domin shi ba kawai zai kira mutane zuwa tauhidi ba ne, a'a, sai dai zai yi jihadi ne akan wani mummunan fasadi da bai taɓa faruwa ba a doron ƙasa kafin zamaninsa. Wannan fasadin
shi ne tarayya tsakanin maza biyu. Amma kafin wannan lokaci ya iso, Allah ya ci gaba da shirya shi, ya rayu cikin natsuwa da tsarki tare da Annabi Ibrahim (AS), yana ɗaukar darussa daga halayensa, yana ƙarfafa zuciyarsa da imaninsa. Wannan shi ne asalin tushe na tarihin Annabi Lut (AS). Bayan Allah ya gama shirya zuciyar Annabi Lut (AS) da hikima, imani da juriya, yayin da yake tare da Annabi Ibrahim (AS), sai Allah ya yi masa wahayi kuma ya aika shi zuwa ga wata ƙabila da ake kira mutanen Sadum. Wannan shi ne matakin farko na aikinsa a matsayin annabi, kuma shi ne aiki mafi girma da aka ba shi. Garin Sadum yana cikin wani yanki da ake kira Urdun. Garin yana kusa da Tekun Matattu, wato Dead Sea. A wannan lokacin, ƙasar ta kasance mai yalwa, tana da albarkatun gona, ruwa mai yawa da kayan more rayuwa. Sai dai duk da ni'imar da Allah ya ba su, mutanen Sadum sun nutse cikin fasadi. Ba wai kawai sun ƙi tauhidi ba ne, a'a, sai dai sun ƙara da aikata alfasha da keta dokokin Allah. Kuma mafi munin abin da suka shahara da shi ne luwatiyya, wato tarayya tsakanin namiji da namiji. Wannan aiki shi ne saɓon da ba a taɓa yi ba a tarihin bil'adama. A cikin Suratul A'raf aya ta 80, Ƙur'ani ya bayyana mana cewa, kuma Lut ya ce da mutanensa, shin kuna aikata alfasha irin wadda babu wanda ya riga ku da ita daga cikin talikai? Wannan kalma ta babu wanda ya riga ku da ita ta nuna cewa su ne asalin waɗanda suka fara wannan mummunar ɓarna a duniya. Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi Annabi Lut (AS), ya kuma aika shi zuwa garin Sadum. Ya tafi tare da iyalansa, matarsa da ‘ya'yansa mata guda 3. Ya zauna ya zama annabi a cikinsu. Wannan babban al'amari ne, domin babu wani mai imani a cikinsu, daga shi sai iyalinsa kawai. Allah ya ba shi aiki guda 3 zuwa gare su. Na farko, ya kira su zuwa ga tauhidi, wato ya hana su bauta wa gumaka, sannan ya kira su zuwa ga Allah. Na biyu, ya hana su fasadi, wato ya gargaɗe su daga alfasha, musamman mummunar tarayya tsakanin mazaje. Na uku, ya tuna musu da ni'imomin da Allah ya yi musu, sannan ya faɗa musu cewa duk albarkar da suke morewa daga Allah take, ba daga gumakansu ba. Allahu Akbar. Annabi Lut (AS), bayan ya sauka cikin garin shi da iyalansa, sai ya fara kiransu da hikima. Lokaci bayan lokaci yana shiga cikin jama'a, yana musu nasiha cikin natsuwa, yana cewa, ya ku jama'a, ku ji tsoron Allah, ku bar abin da bai dace da ku ba. Ku yi aure, ku nemi matanku, domin wannan shi ne halacci, kuma yana kawo albarka a cikin rayuwa. Amma duk sadda ya yi musu nasiha, sai su yi dariya su ce masa, me yasa kai kaɗai ne kake da wannan tunanin ya Lut? Shin kana nufin kana so ne ka hana mu yin abin da muke jin daɗi da shi? Haka kuma, wata rana ya shiga cikin kasuwa, ya ɗaga murya da ƙarfi ya ce, ya ku mutanen Sadum, shin me yasa kuke zuwa ga maza da sha'awarku? Kun bar matanku da Allah ya halitta muku? Lallai ku sani, wannan zalunci ne mai girma da kuka yi wa kanku. Sai suka dinga yi masa ihu da kuwa, wasu suna cewa, ya Lut, ka daina yi mana waɗannan maganganun banzan naka, idan ba haka ba, lallai za mu kore ka daga wannan ƙasa tamu.
sai ya sake ɗaga murya da ƙarfi ya ce musu, lallai ku sani, ni dai ina ƙin ayyukanku, na fitar da kaina daga abin da kuke aikatawa, na dogara ga Allah, kuma zan ci gaba da faɗin gaskiya a gare ku. Daga nan ya tafiyarsa ya bar su suna ta cece-kuce a kansa. A daidai wannan lokacin, jarabawa ta hau matarsa, ita ma ta karkata cikin munafukai, imaninta ya karye, ba ta kasance tare da mijinta ba, wannan ya sa ta zama daga cikin waɗanda suka halaka lokacin da Allah ya saukar da azaba. Mutanen Sadum ba kawai sun ƙi bin annabi Lut alaihi salam ba ne, sai kuma daga baya suka ƙara ƙirƙiro wata mummunar dabara. Sun ɗauki wannan fasadin a matsayin babbar al'adarsu wadda suke alfahari da ita, har ma suna ganin duk wanda bai shiga cikinsu ba, wato duk wanda baya aikata wannan aikin, to shi mai rauni ne. Kuma daga baya sai suka ɓullo da wata aƙida cewa duk lokacin da baƙo ya shigo garinsu, sai su taru su far masa, sai sun yi alfasha da shi sannan su ƙyale shi. Suna ɗaukar hakan a matsayin wani abin burgewa da gwaninta. A haka ne annabi Lut alaihi salam ya kasance cikinsu, shi kaɗai ne mai gaskiya, amma su kuwa duka suna cikin ɓarna mai girman gaske. A nan za mu dakata a cikin wannan bidiyon na farko na tarihin annabi Lut alaihi salam. A bidiyonmu na gaba, za mu ji yadda Allah ya turo mala'iku su zo su sanar da annabi Lut alaihi salam lokacin saukar azaba, da kuma yadda mutanen gari suka taru domin farwa mala'ikun da alfasha. Sannan za mu ji yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da azaba, ya halakar da mutanen garin, duka a cikin bidiyonmu na gaba. Idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel tamu ta labaran tarihi, ka daure ka danna alamar subscribing. Hakan zai sa da mun ɗora sabon bidiyon mu za a sanar da kai. Za ku iya mana liking na wannan bidiyon, kuma za ku iya sharing ɗinsa zuwa ga 'yan uwanku da abokai domin su ma su samu wannan tarihi su amfana. Abinda muka faɗa daidai Allah ya bamu ladansa. Kuskuren da muka yi Allah ya yafe mana. Amin summa amin.